Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ga bidiyo yadda aka yi jana'izar margayiya Saratu Gidado Daso. Allah ya yi wa fitacciyar jarumar Kannywood Saratu Gidado wacce aka fi sani da Daso. Leadership ta ce an samu labarin rasuwar margayiyar ne a ranar Talata 9 ga watan Afrilun 2024. Yan uwanta sun ce Dason ta rasu ne a cikin baccinta da sanyin safiyar Talata bayan kammala sahur. Shugaban hukumar ta ce fina-finai ta jihar Kano Abba El Mustapha ya tabbatar da rasuwar margayiyar a shafinsa na Facebook. Daso ta yi fice a masana'antar fina-finan Kannywood inda ta kwashe sama da shekaru 18. Yanzu haka ana jana'izar ta ne. Daso ta yi fice ne a masana'antar fina-finan Kannywood sama da shekara 18 kafin ta yi fice a harkan wasan kwaikwayo. Saratu ta yi aiki a matsayin malamar makaranta. Daso wacce ta rasu tana da shekara 56. Daso wacce ta rasu tana da shekara 56 an haife ta ne a ranar 17 ga watan Janairun shekarar 1968 a cikin birnin Kano. Ta yi fice musamman a rawan da take takawa a fina-finai a matsayin uwa mace mai fada. Ta fara fitowa a cikin fina-finai a shekarar 2020 a wani fim mai suna Linzami da Wuta wadda kamfanin Sarauniya Movies ta shirya. Sauran fitattun fina-finai da suka haska tauraruwar margayiyar sun hada da Nagari, Gidauniya. Ma sauraro kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.